Oho, kamar sun san gidan nan na zo kowane tsinan ne yaƙi zuwa. Assalamu alaikum. Allah ya sa ba wata rigima kuma malam ya je kaga janyo mun ba. Assalamu alaikum. Kai. Wa alaikum assalam, ina zuwa. Wa alaikum assalam. Sadajiya. Na gajiya. Ya garin? Lafiya lau. Ya kike? Lafiya lau, ya kasuwa. Alhamdulillah. Me gidan naki fa? Ai ko yanzu nan ya fita amma ya ce min zai dawo ba da dadewa ba. Lafiya dai ko? Matan shi nawa da Allah? Ni kadai ce. Da Allah. Ya za ki raina mu hankali? Keshin naku za ki nuna mu? Keshin naku za ku nuna mun na mata? Bakin ciki ke so ki mu? Ki gaya min inda gidan ɗaya take na je in same shi a can. Ya za ki ce min wai ke kadai ce? Ɗazu fa ya zo shago na ɗazun nan. Ya ce dan Allah in taimaka an so mai ragon suna. Matar shi za ta haihu ko gobe ko jibi. Sa'an nan in ganki wayan sungulli ki ce min wai ke kadai ce dan Allah ya haƙuri to naji ina ne gidan dan Allah ki gaya min. Malam na faɗa maka babu kowa. Na ce maka ka je ka dawo. An jima kaɗan. Wa ne zan je in dawo? Ke a tarihi kin taɓa jin inda Yusuf Gwalmi ya zo an san bashi ya je ya dawo? Ai ba na zuwa. Ai dama mun yi ta da wajewa idan na zo bai bani kuɗi na ba. Ke ce sabuwar amarya da ke ce haihuwa ce zaki yanzu ko? To dama na san kayan ɗakin ku sababbi ne su kwanukan nan su firij ɗin nan in shiga ɗibo su in je in kai kasuwa in haɗa kuɗi na dama abin da muka yi da shi kenan. Tabdija lallai an gaya maka shi ya mun to kaya na daga gidanmu na zo da shi. Ba abin da ya shafe ni alkawarin da ya ɗauka kenan ke bari. Wallahi tallahi in ka tsallake cikin nan gurin sai na yi maka ihun kwarto. Wa? Kwarto. Mene? Kwarto. Ha ba yarinya. Ke gwalimi zaki mawa sharin kwarto? Eh. Kan mara ubanni. Kin san dai rashin mutunci na bai ƙara liman ba, bai gyara mai galiba balanta na ƙananan ƙwari na nan cikin unguwan nan. To wallahi bari in gaya miki in kin ga na taka kafa daga nan zuwa nan gurin to wallahi mai gidanki ya dawo ya bani ni kike ma fatsara? To bari in gaya miki akan mijinki zan kare. Ai dama na san ku matan aure da shari amma idan na bari ya dawo sai in mai duk rashin mutuncin da nake so na mai. Jibeta kuma bari in ƙara jaddada miki wallahi daga yau shinkafar da yake zuwa ya an samu ɗaɗɗai gashi nan kango har wani ja kike ta kallo ka ɗaɗɗai da yake zuwa yake ansa to wallahi na daina bashi daga yau ki sa raina ba za ki ƙara cin shinkafar nan ba wallahi ina nan ina jiran shi Allah ya dawo da shi lafiya. Hanya ma mutumin nan baya gida kuwa? Allah ya mamala wallahi sai zo ya same ni sai ƙarya da sunana?